Rabuwa da ke na shiga mugun yanayi, kuma zuciya bata samu tamkarki ba. Sabo da ke ya sa na gaza juriya, ƙarshenki ne na shiga hali mai wuya. Na zan kamar maragata daure ki tausaya, ki matso gare ni dan Allah na sunkuya. Ki yafe ni duk laifin da na miki masoyiya, na rasa ki sam ba zan san madadin ki ba. Ni tintini na san in ba ke babu ni, cutar da na yi ke ce mai magani. Ni dai kanki yan mata ba na ji kuma ban gani, yanayin da nake ji Allah shi ne masani. Roƙon da nake idan Allah karkiya da ni, ki fahimta ni ba zan jure rashinki ba. Duk lokacin da na zauna sai na yi nazari, wa za na samu tamkar yake a cikin gari. Ni na fahimta ba wata mai mini uzuri, kamar yake don na shaide ki da haƙuri. Mai hankali ni da ke nake alfahari, na san ba za ki sani sahun makiyanki ba. Taho maso za mu yi sabon rayuwa, da ni da ke ƙauna sai ta yi ƙaruwa. Riki gaskiya ita za ta zame mana garkuwa, ki rufe sirrinmu ko da bayan mutuwa. Alƙawarin da na